ce mata ba shi gida ya she ƙasar Malaysia. Rakiya ta kira gwamnati shi saya mata kayan sallah. Ta ce mata ba shi gida ya she wajen mitir Italiya. Aisha ta kira kan lafiyar shi saya mata kayan sallah. Ta ce mata ba shi gida shi a gane shi na ƙasar Libya. Rakila ta kira kusa yaro shi saya mata kayan sallah. Ta ce mata shi